alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu. A wannan bidiyon kamar dai yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon shine sirrin yanda zaka hana a daina satar kuɗi a wayarka. Waɗannan akwai wasu lambobi ne na sirri wanda zaka hana a daina satar kuɗi a wayarka. Wato akwai abubuwan da mutane suke fuskanta shine a wannan lokacin shine da ka sa kuɗi mai yiwa wani ya marance baka sani ba, ko kuma akwai wasu abu da ka sa wanda da zarar lokaci yayi ko duk kwana ko kuma duk sati ko kuma duk wata sai rinka renew. To abin da baku sani ba shine kan yi wani abu wanda idan kamfani ta turo muku sako a wayar ku wani lokacin kawai ba za ku karanta ba, kuna sauri ko kuma kuna da wani uzuri, kawai sai ku danna okay. A maimakon ka karanta abin da ka sai ka gamsu da shi, kai kawai da kala abu sai ka sa okay. To wannan zan gaya muku domin ku fahimci yadda abin yake, don haka ba tare da bata lokaci ba kuma da kuma in cika ku da surutu, aka ce dai gani ya kori ji, don haka mu je ga bidiyon. Sannan idan kai bako ne ko kuma sabo ne a wannan channel din, sai yau ka fara ganin shi, da ka danna mana subscribe, ta haka ne idan mun yi wani sabon bidiyo za a sanar maka, domin wannan channel din takan fito da irin waɗannan abubuwan yadda za ta rinka wayarwa mutane kai akan irin waɗannan abubuwa. Don haka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yaɗa shi ga 'yan uwa yadda za a amfana a gane yadda abu yake. Ya fara. Idan kana amfani da layin Glo sai ka shiga gurin message. Idan ka shiga gurin message sai ka zo ka rubuta cancel da babban letter da big letter kenan, sai ka tura zuwa ga 127. idan ka tura, to bari mu tura, kun ga ya tafi ko, gashi nan sun turo mana da sako, sai mu duba. To kun gani dai kai, gashi nan sun turo, yawwa shikenan an yi na Glo, saura na mobile. To da ke suna mobile ba mu abin nan ba, amma bari mu ba ku a madadin shi. Idan kuna so ku gana number mobile ɗinku da kuke amfani da shi, sai ku danna star 229 hash, sai ku tura. Sai mu ɗan jira. Fail suka ce try again later, sakamakon kun ga network ko, shi yasa bari mu sake turawa, akwai ɗan matsalar network ba zai yi ba. To kafin dai mu kammala dai za mu zo mu nuna muku yanda abin yake. Yawwa, to yanzu zamu na MTN ne. Kafin nan, idan kana son ka gane number line ka na MTN, sai ka shiga gurin dialing, sai ka danna star 123 star 1 star 1 hash, sai ka tura. Wannan shine zai nuna maka number layin ka kenan. Yawwa, to kun ga number layin mu kenan. Yawwa, to yanzu idan kana son ka dakatar da wannan lambobin, sai ka shiga message. Idan ka tafi gun message start chat, yawwa, sai ka danna number kamar haka, yawwa, sai ka danna 4100, sai ku je ga sako, yawwa, sai ku danna stop da babban letter kenan, yawwa, sai ku danna, sai ku tura. Yanzu sai mu jira, ku ga yana sending, yawwa, sai mu send. Yanzu muna jiran mu ga sako, yawwa ya wuce. To yawwa kun gani mun yi na MTN.
yawwa. Yanzu nan za mu yi na itel, amma kafin nan shi ma idan muna son mu ga layin itel ɗinmu sai mu danna star 1 hash, shikenan sai mu yi sending, sai mu tura. To kun ga number itel ɗinmu ya fito. Wannan zai sa ma idan ko budurwa ko kuma wani kana son number shi ya hana ka, idan ka ansa wayan shi, to kun ga irin abin da za ku yi, sai dai ku danna. Shi ma haka na wancan MTN haka. Yau to yanzu bari mu je mu tura muku wannan yanda za a sanar da ku irin ko kuna da wani abu ne da yasa ake cin wannan abun nan. Sai ku shiga message, idan ku shiga sai ku danna saƙo kamar haka ta wannan lambobin, ku rinƙa kallo da kyau. Sai mu danna 141, sai mu danna yawwa, idan wurin saƙo yayi yawwa, sai mu danna stop da babban leta, yawwa, sai mu tura. Yau gashi nan zai tafi, yawwa, yana nan yana tafiya, sai mu ɗan jira. Yawwa ya tafi. To za su turo mana da saƙo, shikenan. To an gama wannan, sai mu jira abun da, to kun ga dai sun nuno mana yanzu bamu da kowane tsari haka da yake ci mana kuɗi kenan a wannan abun nan. To ku biyo mu.